at daga hannu sama a tafa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Farko da sunan Jalla ya wahidi mai yau da gobe da jibi asamadi. Kakaran basira iya bon Ahmadi mai kyan dabi'a baban Fadima. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Iyaka kun shi zafaffe da bashi da tafka Ahmad Kamalu mai kyan fiska sahar sahawai manyan mazan bama. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Na gaida Shehu Tijjani da gaba da Shehu Barhama kaji babban uba. Sheikh Ali Babando bazan barka ba Sheikh Abdullahi aboki mai hikima. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Bayan salati zan shiga aiki ma'ana ya bode zan wa ma'aiki. Ya Jalla Allah kai mini dauki in saro kasida ga baban Fadima. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Mai kyan dabi'a sidi mai kausara kai nake bege a gulbin shira. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Annabi kai nake so a cikin zuciya baka da tamka ko in ce kishiya. Duk wanda ya soka mai shan wuya ya da hamunika mun sallama. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Baharun nada kashibul urabi kanzul mudalsam kalbi sai fari tas tas da zan babu aibi da zamo a kullum ba ta nada. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Ya nurul kalbi hasken zuciya mai tausayi ne abul aliya. Ka mu gare ka sidi mun sunkuya ka kubutar da mu ranar nadama. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. Ba a zuwa ga Rasulu a tashi yanti shi yasa muke begin sa lungu da titi. Ya shara'u ne annabu samu asiri alfarmar sharri bura bi uji kan Fadima. Allah rabawa kai nake waye bona kai da labariya baban Fadima. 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 Sallama baban Fadima ta hamun jinjina baban Fadima. Yeah.
رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يومك مريتك أيها الرسول الله يومك مريتك سام النبي الله يومك مريتك أيها Aihuwar dan Abdullah Aihuwar dan Abdullah Aihuwar dan Abdullah Muhammad Rasulullah Yau muke yin farin ciki Yau mai yin farin ciki Da samun sa Rasulullah Yayi fara'a da juna Mui fara'a mui musabaha Da haihuwar dan Abdullah Aihuwar dan Abdullah duniya ta yo haske da samun dan Abdullah kunkina sun kakkare sallallahu alaihi wasallam duniya ta yo haske da samun dan Abdullah kuramar sa wuta ta kafe da haihuwar dan Abdullah aihuwar dan Abdullah Duniya ta yi farin ciki Duniya ta yi farin ciki Duniya ta yi farin ciki da samun sa Rasulullah samun sa Rasulullah samun sa Rasulullah dan haka dole mu yi murna mu yi tafi sannan mu harraka mu yi tafi sannan mu harraka maza da mata mu yi murna maza da mata duka jumla mu harraka domin Allah domin ta Rasulullah ya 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 Rasulullah, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, Hayya, fikir, hayya, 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 fikir, fikir, Ina zakirai, ina zakirai, ban ji ku ba. Zakirai, ban gan ku ba. Zakirai, ni ban ji ku ba. Ku dauki kirji, ban ji ku ba. Zakirai, zakirai, masoya, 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 ina masoya, masoya. Adoke girdi girdi ni bangarawar ku ba bangarawar ku ba bangarawar ku ba ina zakirai banga juyin ku ba banga juyin ku ba banga juyin ku ba banga tafin ku ba banga tafin ku ba kuma bangarawar ku ba kuma bangarawar ku ba ba ma bunyar rawa ranar maulidi ba ma bunyar rawa ranar maulidi ba ma bunyar rawa ko gaban surukanmu ne a gaban yayanmu ne ba ma bunyar rawa ba ma bunyar rawa mata ban bar ku ba mata ban bar ku ba ban ji budar ku ba ban ji budar ku ba ban ji budar ku ba kuma bangarawar ku ba bangarawar ku ba bangarawar ku ba ban ji tafin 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 ku ba soffi ban bar ku ba soffi ban bar ku ba soffi ban bar ku ba banga murnan ku ba banga murnan ku ba banga murnan ku ba iyaye ban bar ku ba iyaye ban bar ku ba iyaye ban bar ku ba ran maulidi ran maulidi ran maulidi ran maulidi maulidi ya
يوني مولدي يوني مولدي يوني مولدي رم مولدي لا إله إلا الله لا إله إلا الله neman ƙarin bayani za ku same shi a lambar waya kamar haka 0803924388. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.